Wannan hoton ɗin da yake trend inda na tsaya ɗin nan da daga hannuna ko ƙanwata ta kira ni ta ce an take nan tsayi wannan da kike kamar irin tsayuwa ƴan daba ɗin nan na kwana hudu na ce gaskiya da ta ga min nayi dariya ta ce an kin tuna kwana hudu ki na ce wallahi na tuna ta ƴar kwana hudu ai dole mun saba cauce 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 babban abin da nake son faɗi wannan ƴan stars ɗin da ake ba wai ni nake yin shi ba yara ne matasa suke yin shi ni lokacin abin da ya fito da ni ma especially ran Saturday ɗin da aka ɗauki wannan hoton da duk kamar duniya gaba ɗaya hoton ya yaɗu ko ina yaran ne a ran juma'a an wulakanta su sun fito sun fara kukansu tun ma kafin su fara dan dai yan sanda sun ga su kamar yara ne kawai ba kowa a wurin kawai suka fara harbin su suka fara jefa musu ciya gas gaske abin da ya bakanta min rai sosai shi yasa ran asabar din na fito ni da na fito ma zama na a baya na ce ni ko wannan abin ku kuke yi sai da ko ku yi leading mu following ku zama ku za ku shugabanci wannan abin mu muna biye da ku da aka yi muka zauna sai da aka zo ma yan sandan sun tashi din nan wai za su harbe su an jera sun sai ta layi to lokacin ne ni na taso na zo gaba na tsaya na ce musu to idan za ku harbe su sai da ku fara harbi na kafin ku je me suka muku yara ne na ɗefa yaran nan inda a ce mun ba su ƙasar da yake ya kamata su ba kasu ba su rika zuwa suna wannan wahalan ba na tsaya muna cikin wannan magana har muka kusan awa ɗaya da wani abu sannan yan sanda gaba ɗaya suka je suka tsaya sai suka kukoma suka ajiye bindigogin su dai suka motsa gefe har wasu ma suka zazzauna har muna dariya muka ce to ga mun nan dai gaba ɗayan mu zauna da naga an ɗan haka duk sun lafa sai na tashi sai na wuce kuma can na je na yi sallah idan da sallah ke na dama ci abinci ba zan tsaya ina goge ko sun dauka na tafi na ko sun dauka na tafi ko sai na ji wannan harbi din nan da aka yi to lokaci ne ba na fito aka yi wannan sai yaran suka gudu gaba daya na tashi ina tafiya na a hankali na zo na fita da na fita yan sanda guda hudu suka yo kaina bayan su yo kaina din nan sai suka rika jefan abin nan a ruwa na cikin kwalba so ɗaya ne ma ya dan same ni shi yasa ma yawancin mutane suka ga cewa kamar suna duka na a lokacin har wasu suka ce ba sun mare ni wani ya kalle ni a lokacin dan ni ce duk sauran ba sa ni ce kawai a gaba su wani kalle ne ya min ashar haba ne mishi ashar ne ma nace a shekara na ka kalle ni kai min ashar ni fa akwai na hudu fa na taso a Kano a bangare ɗaya zamu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wani bangaren kuma zamu ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba dalilin da yasa na ce haka a yanzu din nan ba yadda za a ce kuma gaba ɗaya mu kalli matasan Najeriya mu ce irin yadda muka saba mu ce ai wasa ne koyaushe a idanunsu daga kwallo ko ku sai caca ko kusa wani abin ba su damu ba yanzu mun san sun iya za in suka ga dama kuma in abu ya ishe su za su iya fitowa gaba ɗaya ƙasa su mai da ƙasa gaba ɗaya kamar abin da a turanci ake cewa stand still ta tsaya tsit kenan kuma idan muka duba wani wurin kuma ba ta biya ba da yake yanzu an samu an kashe wasu sun mutu shi kenan wasu kuma an ji musu ciwo an yi abubuwa da yawa amma duk da haka biyan dai tafi rashin biyan idan kaga yaro wai ya rike waya ko ku a'a yana tuka wani mota shi kenan dan bakin ciki sai mu bi su wuce wai a'a sata suke yi da waye ya akwai wanda suke irin wannan abu to muna da EFCC su yi wannan ina ruwan SAS ina ruwan yan sada da cewa yaro ya bude wayan shi wayan ka ne yo ko kai ma a mahaifin yaro baka isa ka je ka ce mishi wani ya bude waya ba yara nawa masu kwallo da sauransu nawa suke samu Mark Zuckerberg shekaran su nawa kuɗin da yake da shi ma gaba ɗaya na jin yafi Najeriya ma gaba ɗaya kuɗin da muke da shi a cikin account ɗinmu yanzu to shi ba matashi bane ba ko dan shi yana batu da mu namu ne ba su iya abin nan ba dan Allah ruwa na abu din mu daina dalilin da yasa nake sa hijabi a koyaushe sabida ni musulma ce kuma abin da hukunci da aka sa mana kenan a mace ya kamata ki rufe ko ina da ko ina ban da hannu da hannaye dan muslima safa ma ina sa safa ni bana da amma ni ko ina harka da kowa ni bana da wanda ya sa da wanda bai sa ba duk ɗaya muke kawai dai abu da Allah ya sa Allah ya nufe ka da yi kuma sai kai hamdala kana tun lokacin na fara sa hijabi na tuna ma lokacin da na fara sa hijabi har ana cewa a'a me ke faruwa so saboda haka ni for me identity that's abinda Allah ya ce a yi kenan kuma duk inda zan zani a duniyan nan haka nake sa hijabi na nake tafiya kuma idan muna zaga-zaga da yawanci ko hoto suke har sun saba har dariya suke min duk ko hoto za a dauka zan ce musu a'a I need my Sharia space
Shari'a space nake ce mishi dan ko yawanci so ka dan bani lokaci. Although yawanci an dauki hoto zaki ga kaman yawanci kusa ake, wasu suke ganin kaman ana cuɗanya. Nake ce mishi a'a sai dan mutum muharrami na ne ko ba abin da ba, wani ko irin shekin hannu da namiji ko sa hannu ko kuma wani gaba ɗaya ni ba na yi because addini bai yarda da haka ba. Wai ko zan bar yara na su shiga zanga-zanga, yara na da yake tun yaushe suke zanga-zanga, ai ba yau suka fara ba. Yarinya ta tana shekara 12 ta fara zanga-zanga a nan Abuja, yaro na kuma shi yana shekara 15. Lokacin da aka ɗauke 'yan matan Chibok, lokacin yata tana shekaran ta 12, shi kuma yaro na shekaran shi 15 a lokacin nan. Abin da aka taɓa min a zanga-zanga da ba zan manta da shi ba wai ni aka yi wa ba, iyayen Chibok aka yi wa. Wace ce Aisha Yusufu? Aisha Yusufu an haife ni shekara 1973, ranar 12 ga watan Disamba, 12 kenan. Da nake tasowa 12 din ne da nake ji da shi kamar wani gwal. 12. An haife ni a Kano, haihuwar Kano, girman Kano, Hausa kamar jakar Kano. Kuma na girma a kwana 4. Ana baba din nan, duk wanda yake dan kwana 4 ne. Yawancin mutane suka ji kwana 4 suna mamaki, ce an kwana 4. Na taso a kwana 4 kuma ni na primary school, kai na primary school da yawa. Ina je na primary school wajen guda 4 ne. Na dan yi yawo akwai lokacin da muka zo Kaduna na yi primary a garin mu, kuma na yi secondary school guda 2, na yi university guda 3. Da kuma CAS Kano, na yi CAS Kano. Na karanta BSc microbiology. Na fito da second class offer. Kuma mijina sunan shi Aliyu Osigwe Yusufu. Shi ma dan Edo ne, ni yar Edo ce. Yar kasa yar Bendel kenan wanda wasu suka sani, kuma da yake he's an amazing human being. Mai gidana ina bala'in san shi. Ko na taba gayyata mijina wajen zanga-zanga ban taba ba, dan shi baya son public eye. Mutum ne shiru haka, bai cika son yana cikin waje ba haka ko wani abin nan. Ni Aisha ta gidan Muhammadu wacce ta taso a kwana 4, kuma me za a ga maka da baka taba ji ba. Mutanen da suke suka da ni wani lokacin har dariya suke bani. Idan ban ji haushi ba, idan mutum ya yabe ni ko ya zo ya min addu'a, me yasa zan ji haushi idan wani ya zage ni? Gaba ɗaya ra'ayin mutum ne. Wanda ya zo ya yabe shi, ka Aisha kina kokari, kin ga ra'ayin shi ne. Wanda ya zo yake ci Aisha nan, ki abinki ba ke fitsararriya ce, ba ki da kunya, kin ga ra'ayin shi ne. To ni a waje na duk ra'ayin mutum duk ɗaya ne, zagin ne ko yabo ne ko zagi ne, duk ɗaya ne a waje na, ra'ayin mutane ne. Babban abin da ya dame ni tsakanina da Allah, me nake yi? Ko an taɓa min tayin mukamin gwamnati don in daina zanga-zanga? Ba taɓa min tayin mukamin gwamnati ba. I have always made it known ba na son, amma dai an min tayin kuma da aka yi min wajen business. Dan ni yar kasuwa ce, shine aka ce min wai za a mai da business ina, abin kasar mu da business ina fiye da yadda nake so. Kuma za a yi what was the other thing, za a ne kuma wajen shiga harkan siyasa, taimakon ka bunƙasa min business inda Allah bai kai shi ba, ka bani me. Abin nan ya bata min rai sosai. But at the end of the day I just look at it, kuma sun san cewa ba abin da za su yi.